Nafisa, baki jo ina kira ki bane tun ina cikin daki? Na ji ki aka yi. Na je na ci abinci ne a kicin na gaba abinci. Ban girka ba saboda ban jin daɗi idan na fara girki yanzu in ji zuciya na yana tashi. Saboda zuciyanki na tashi ba za a ci abinci a gida ba me kike nufi? Wa kike nufi to yanzu ya mana girki? Ban sani ba amma ni da Alhaji zai kawo mu wanda zan ci. Alhaji zai kai? Nafisa, yau din nan sai na nuna miki iko na cikin gidan nan bari Alhaji ya dawo sai ya raba ki da gidan nan. Ana gidan gado bane, kai gidan ku ne. Ni za a kora ko ke za a kora? Kake manta fa ne ki dauke da ɗa. Ai ƙaryar tuk bari Alhaji ya dawo gidan nan asirin ki sai ya toni sai kin nuna mu uban ɗin da kike tunkawo da shi na san ƙarya kike ma Alhaji kin ji ko wanda ma kike takama da shi ne ma cikin Alhaji wanda kika kasa samu